irin waɗannan abuwa. Za ka je ka ga gaggan malamai, ka gansu cikin kyawun hali, kai kana girman kai, kana ji da izza, kuma watakila ilimin na kama cikin cokali ne in ma akwai, kuma inda karatun ne ma za a zo kai ba za ka iya karantarwa ba, sai dai kawai tunda bature ya baka damar yanzu kawai shikenan kowa ma ya ga dama sai ya kafa ya ɗauka, ya zagi wanda yake so, ya ɓaci wanda yake so, ya ce kaza sunna ce bayan ba sunnar ba ce, ya ce kaza an ɓata kaza, ai ta zage-zage. Kun ga dai wannan masifar da haukar da ya a malaman Najeriya kawai take ko? Ana ake samun wannan. Da Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya farlanta musu aikin hajji, za su zo maka wato akan haye akan dabbobi, musamman raƙuma waɗanda tafiya ta gaji da su suka yi kamar sun rame saboda gajiya, kuma mutane za su tuttuɗo su fito ta kowane lungu da saƙo don su zo ba da wannan wato ibada, don su halarci abubuwa na amfani da fa'idoji da yawa gare su na addini da kuma wato duniya, don kuma su yawaita ambaton Allah tabaraka wa ta'ala bisa ni'imomin da ya musu, musamman dabbobi na ni'ima da kuma shauran ni'imomi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, yana mai faɗi bayyana wa musulmi wajibcin aikin hajji. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi na ga Allah ga mutane farillancin aikin hajji, amma ga wanda ya samu iko izuwa ga haka ɗin. Amma duk wanda ya butulce ko ma ya kafirce ko ya yi jayayya akan wajibcin aikin hajji, to Allah ya wadata ga barin dukkan matalikai baki ɗaya, balle wani wanda bai taka kara ya karya ba da zai yi inkarin wannan wato ibada. Shaidawa lallai fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne, mafificin 'yan adam baki ɗaya. Yana faɗi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tsakanin umra zuwa wata umra kafara ce na kurakuran da bayi suka aikata, ko kafara ce kankare laifi ne da zunubi ga wanda ya yi umra zuwa wata umra. Amma aikin hajji kubutacce nagartacce bai da wani sakamako sai aljanna. Allah ka ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da kuma waɗanda suka kyautata koyi wurin biyayya gare su a izuwa ranar sakamako. Allah ya sa muna daga ciki. ‘Yan wa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau, in Allah maɗaukakin sarki ya so, za ta kasance ne akan take kamar haka: aikin hajji tafarki ne na ƙarfafa tauhidi da kuma raya ambaton Allah mai girma da ɗaukaka, da kuma furici da karɓa wurin miƙa wuya zuwa girman Allah da kuma wato buwayarsa a cikin zukatan musulmi. Kuma cewa aikin hajji matattara ce ta wato musulmin duk duniya baki ɗaya. Yanwa musulmi, mafi girman abin da za a yi wa mutum wasici da shi shine ka ce ji tsoron Allah. Duk wani abu da za ka ce wa mutum na wasici, mafi girmansa, inda zuciyar akwai ruhi ciki wanda ke ji ya komo, to shine ka ce masa ya ji tsoron Allah. Za ka yi wa musulmi, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗaya. ‘Yan wa musulmi masu girman daraja, hakika kun sani mafi girman rukunan musulunci guda 5 ɗin nan, bayan shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzan Allah ne, bayan sallah da zakka da azumi, to sai aikin hajji zuwa ɗakin Allah mai alfarma ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi iko. Yau ga al'amarin sai dai taimakon Allah, kamar wasa hajji ƙaramar kujera ma tana so ta zama ta wurin miliyan 10. Wannan al'amari
sai dai kawai neman taimakon Allah. Muna fata Allah ya taimake mu ya agaza mana. Amma imani da wato abinda Allah ya kimsa na begen wannan wuri, kowa yana so ya je. Allah ya hore wanda bai samu zuwa bai samu ya je, wanda ma yake so ya koma yin Allah ya bashi dama, Allah ya taimake shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi kuma lallai na ga mutane wajibcin da Allah ya ɗora musu na aikin hajji, amma ga wanda ya samu ikon haka, wanda ya butulce ko ya kafirce ko ya jayayya, to ba ruwan Allah da shi. Allah ya wadatu gabarin masu irin wannan mugun hali. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Gashi yanzu yan uwa musulmi, muna cikin watannin nan sanannu na aikin hajji, su ne Shawwal, Zulqaida da 10 na Zulhijja. Shawwal ya wuce, yanzu ma muna cikin Zulqaida, saboda haka sai Zulhijja shi kuma 10 gashi. Wa'annan su ne watanni na bada wannan ibada, da haka za a ga maniyata an fara himma duk faɗin duniya. Afirkanmu da wato gabar ta tsakiyarmu da ƙasashen turanmu da ƙasashen asiyarmu duk gashi nan ana ta tittida. Gashi nan ma Najeriya ma ta fara, insha Allahu. Allah ya taisiri, Allah ya sa a yi hajji karɓaɓɓe cikin kuma sauƙi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya ce aikin hajji ana gabatar da shi ne a wasu watanni waɗanda suke sanannu. Don haka duk wanda ya ɗaukar wa kansa farillar aikin hajji saboda Allah ya hore masa, to ya gane ba kawai tafiya ce ta shakatawa kamar yadda turawa suke ba, a tafiya ce ta ibada, tafiya ce wacce take mai matuƙar tsada, mai matuƙar muhimmanci. To da haka babu kwarkwasa, babu ayyuka na fasikanci na jima'i. Kai har ma koda da matarka ta sunna ka tafi, matuƙar an shiga cikin wannan ayyuka na harami din nan, to kai da ita dai sai dai gaisuwa, kuma sai dai in an kammala waɗannan kwanuka na aikin wato hajji. Babu ayyuka na fasikanci, duk wani sabo na Allah tabaraka wa ta'ala. Kai har jayayya ma an hana, sai dai jayayya wacce take ba mai dumi da za ta ɓata tsakani, ta ɓata zumunci ba. A'a, ana ƙoƙari ne a bayyana wa mutum ga yadda ayyukan ibadan suke, kuma cikin kalmomi waɗanda suke masu taushi, wanda ake nufin wato isar da wato saƙo. To don haka wannan abin da ake bukata kenan. Don haka ko jayayya ba a so. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya sani, kuma ku yi guziri. Guziri iri biyu ne, ka samu cikakken abin da za ka samu na biyan bukatunka, don ba za ka je can kuma kai ta bara ba, kana cikin halin wato yunwa da shauransu. Kai guziri, amma fiyayyen guziri shi ne tsoron Allah. Fiyayyen guziri shi ne tsoron Allah. In za ka tafi, ka ɗauki ma dala miliyan 1 ne kaje ka yi shirmanka, ka tafi cewa darut tauhid, ko ka tafi wane ne irin hajjin gasa ko umrar gasa. Aini a kaza dake, aini inda na je ma, aini wato kamar wato wuri ne kamar gida guda inda na karba, wanda kowane dare ma dala 5,000 ne nake biya. To ko ma nawa ka biya, in dai haka kawai bihim ka tafi baka san komai ba, ka yi tafiya da kai da bature yake cewa ya je kawai ya hau dutse ya sauka, baka da bambanci. Sai ka san farillan hajji da wajiban hajji da rukunan hajji da sunnonin hajji da mustahabban hajji da abubuwan da suke bata hajji, in kuma sun ɓaci wanne ne yake gyaruwa da wanne ne bai gyaruwa. Don haka fiyayyen guziri shine tsoron Allah. Allah ya ce ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Ashe duk wanda bai tsoron Allah bai da cikakken hankali, kuma gaskiya ne. Taɓaɓɓe yake, su yake, sha yake. Tsoron Allah shine yake baka kamalar hankali, kai abin da ya kamata, abun martaba, abu wanda yake kuma wato na mutunci. Babu shakka 'yan uwa musulmi, aikin hajji tafarki ne na tsarkaka gabarin dattin kafirci, gabarin dattin shirka da kafirci da sabo da munanan ɗabi'u da munanan al'adu, domin
wannan aikin duk ya tattaro yadda za a watsar da irin wannan abubuwa, kuma wato tafarki ne da yake nusar da kai girmama alamomin addinin Allah. Allah ya ce haka al'amarin yake, duk wanda ke girma alamomin addinin Allah to alamar tsoron Allah ne a zuciya. Za ka je ka ga mahaifar annabi Muhammadu, za ka je ka ga wato ɗakin da ya fi martaba a wurin Allah, inda aka fara ɗorawa na ibada a doron ƙasa baki ɗaya. Za ka je ka ga inda ma annabi Ibrahim ya tsaya ya gina ka'aban nan, za ka ga inda annabi ya yi tsawafi, za ka ga inda annabi ya yi sa'i, za ka je ka ga mashair, ka ga inda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama inda ga Madina ne ta ina ya ɗauki wato harami dan ya je aikin hajji ko umra. Za ka ga inda ya fita ya je wato Mina, da inda ya zo Arafa, da inda ya je Muzdalifa, da inda ya je Jamarat sallallahu alaihi wasallam. Duk za ka je ka ga waɗannan wurare wanda zai tunasar da kai matuƙa wato alamomin addini na Allah, da imani zai ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarka. In ba yawon buɗe ido ka je ba, ka je yawon, in dai ka je ka yi tafiya ce ta ibada don gabatar da wannan ibada. Aikin hajji, yan uwa musulmi, matattara ce, mahaɗa ce ta dukkan al'ummar musulmin duniya, ta inda suke haɗuwa wato baki ɗaya. Wa'annan wannan shekara su je, wa'annan wannan shekara su je, a zo a haɗu ana wato sada zumunci. Wanda bai san wannan ba ya san wannan. Kaga mutumin Afirka baki ya gamu da balarabe, ko ya gamu da wato bature, an zo an haɗu an yi zumunci. Ka gamu da manya-manyan mutanen da baka taba wato tsammani ba, wato kaga ana taimakekeniya ga juna, ana fahimtar juna. Har wani ya ce maka to kai ku a ƙasar ka me kake yi? Ya ce a aini wato masani ne na injiniya na harkar kaza, ko ni ina haƙan ma'adanai ne kaza, ko ni ina sana'a ce sai ce ai to ni ma ko ina da irin wannan ga kati na ka zo. Allah ya ce dan mai liyashhadu manafi alahu, dan a zo a amfani juna. Kuma ka je in kana jin wai kai malami ne, ka ga zakakuran malamai, dakkan malamai wanda sun koshi da ilimi. In ka je watakila kai a wurin ma baki ba za ka iya buɗewa ba. Kana jin kai nan wato wannan yanar gizo ta baka dama da katon baki kai ta surutu bayan baka san komai ba. Irin waɗannan abuwa za ka je ka ga gaggan malamai, ka gansu cikin kyawun hali, kai kana girman kai, kana ji da izza, kuma watakila ilimin na kama cikin cokali ne in ma akwai. Kuma inda karatun ne ma za a zo, kai ba za ka iya karantarwa ba, sai dai kawai tunda bature ya baka damar yanzu kawai shikenan kowa ma ya ga dama sai ya kafa ya ɗauka, ya zagi wanda yake so, ya ɓaci wanda yake so, ya ce kaza sunna ce bayan ba sunnar ba ce, ya ce kaza an ɓata shi kaza, ai ta zage-zage. Kun ga dai wannan masifar da haukar da ya a malaman Najeriya kawai take ko? Ana ake samun wannan. Kuma shikenan kuma mutane dama irin wannan wa'azin suke so na yan tamore. In aka ce malam wani, ai shi malam wani bai taɓa mutane. To kaga dama ai taɓaɓɓe ne yake taɓa mutane. To saboda haka wanda karantarwa zai yi ba zai zo yana irin wannan gabancin ba. To duk zaka gani, ka ji, ka ga irin littattafan da baka taɓa gani ba, ka ji ka ga mutane sauran ka. Allah ya ce a amfani da wato da juna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya annabi Muhammadu, ka tuna, ka ambata wa mutanenka inda Allah ya ce yayin da muka sanya wannan ɗaki na Ka'aba, wannan gida muka sanya shi matattara ga dukkan musulmi min duniya, da kuma cike da aminci da tsaro da kariya. Daura da wannan ɗaki mai alfarma garuruwa za ga ana ta yaƙe-yaƙe da fitintunu iri-iri, amma Allah ya tsara wannan wuri. Kuma in kun je aikin hajji, bayan an yi tsawafi, ku je maqamu Ibrahim, ku yi sallan nafila raka'a biyu. Kuma mun yi wasiya ga annabi Ibrahim da ɗansa annabi Ismail akan ku tsarkake, ku tsabtace wannan gida, wannan ɗaki, ga masu ɗawafi da masu itikafi da masu sallah ruku'u da sujada, duk ayi wannan abu mai martaba da daraja.
Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci uban annabawa annabi Ibrahim kakan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa kai kuwa ga mutanen duniya su zo ba da ibadar wannan aiki wato na hajji. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ta ina muryata za ta kai musu? Allah ce kai dai kai yekuwar mu ne za mu isar. Shi yasa duk wanda Allah ya sa ya amsa zai tafi aikin hajjin nan. In ka amsa za a ga wani an shirya komai an yi komai amma sai ga daga baya abin bai yi ba, lokacin ne bai yi ba. Wanda ya amsa kaulin wasu malamai cewa kai mutum yana tsatsan iyayensa ma in ya amsa to ya amsa kuma lokacin ya zo zai tafi. Hakika ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarnin cewa an za a yi aikin hajji to a yi domin sa ne shi kadai bisa tsarkin niyya da wato ikhlasi ba dan wani abu ba, kamar yadda ya umarni a shauran dukkan ibadu. Allah ya ce kuma ku cika ibadar aikin hajji dan Allah shi kadai mai girma da wato ɗaukaka. Da haka yan uwa musulmi sai ka sani in ka yi hajji so 100 baka san yadda kai ba to kai dai ka yi ta zuwa ka dawo ne. Shi yasa sai ka yi haƙuri ka tambaya an gaya maka kuma ka sani. Abin mamaki mafi yawan lokuta masu son su tafi wannan ibada sai ka suna tambaya har sai zuwa wurin malami, malam da Allah dala ta nawa take, sai ka ce ka tafi wurin yan canji. Dala ka tafi wurin yan canji sai su gaya maka yadda take in wannan kake wato bukata. Yan wa musulmi shauran ibadu Allah ya ce kuma ba umarci su mutane ba illa dan su bauta wa Allah, suna masu tsarkake addini wato gare shi, suna masu karkata ga dukkan wani abu wanda yake na shirka ko kafirci ko bid'a. Don haka su tsayi da sallah don Allah, su ba da zakka, wannan shine addini madaidaici. Allah yake cewa duk wanda ke ƙaunar gamuwa da ubangijinsa salin alin lafiya kalau, duk wanda yake ƙaunar haka to yayi aiki na gari kuma kar ya haɗa Allah da wani cikin wannan ibada. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sa wannan hajji ya zamanto mai albarka, karɓaɓɓe cikin aminci. Allah ya sa a yi lafiya, a je lafiya kuma a dawo lafiya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da sunayensa maɗaukaka da sifofinsa masu girma, Allah ya yi mana halin da muke ciki, Allah ya yi mana. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah muna roƙonka dan rahamarka, dan tsarkin sarautarka, dan buwayarka ka yaye wa bayinka ƴan uwanmu musulmi Falastinawa. Allah ka kawo ƙarshen wannan bala'i da masifa, Allah ka tsagaita wannan al'amari. Ya Allah muna roƙonka ka kawo hanyar da za a tsaida wannan aika. Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya zukatansu, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye dukkan musulmi duk inda suke bala'in da suke ciki. Wannan ƙasa tamu taɓarɓarewar tsaro musamman jihohi na Katsina da kuma wato Zamfara da wurin su Niger da Sokoto da Borno da dukkan inda musulmi suke, mana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Allah ya cire wannan bala'i, lalacewar samari da 'yan mata da ma waɗanda suke manyan nema. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo sauƙi. Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu baki ɗaya. Allah ya mana tawfiqi. La hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.